Wato mo ga Allah ya musu basira. Baiza. Mo ga Allah ya musu basira. Ina ga kan wannan suka kalla suka yi waƙanan a loko. Ai fi wannan, wannan da kake gani. Kansa mai triangle ne. Wannan idan tinki ya ce da wannan kan. Mai jego ta samu wannan kan da kauri. Za a dade ana kwakula. Sunan wata unguwa a Kano. Wai ita. Na Kwango. Ina professor a taimaka mana.